Sannan gashi nan sun kai magana ta yadda hanyar da za su biya ka. A daidai lokaci sun ce za su biya ka ƙarshen wata ne a kodayaushe bayan wata kwana 30. Sannan sun ce ita ya za kai ka samu wannan kuɗin ta hanyar falon. Sai sun kunna cewa to ta hanyar yin share ɗin link ɗinka zuwa group wasu registration a Facebook, Instagram, sannan WhatsApp. Ta hanyar ne za ka iya samun wannan kuɗaɗen sosai. Duk wanda ya rigista za ka samu wannan $20 misali a daidai lokaci misali ko kuma fiye da hakan. Ba haka na kuma sai sun ka ce to wai nawa ne zai sa ka cire kuɗin a wannan wata. Dole sai ka tara $300 sannan za ka iya cire wannan kuɗin. To idan mun kalisa $300 ko $50 $100 za ka ga cewa za ka samu $150 kai tsaye. Sannan ta yaya za ka cire kuɗin? Za su iya turo maka ta cikin account ɗinka ko kuma su ta PayPal account ko kuma check ko kuma Western Union ko kuma MoneyGram duk inda ka kuma bank transfer duk inda ka bukata za su turo maka kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka wato Sirrin Baki TV. Kamar kuka sani da wannan shokar da sama yau zan nuna muku wata hanyar da za ku bi domin ku samu kuɗi daga farkon wata zuwa ƙarshen wata. Insha Allah idan ka aiki za ka samu wannan kuɗin sannan kuma ba tare da ka sa kusi ba ta cikin wanda kuma ba tare da ka sha ta wahala ba. Amma kafin mu shiga wannan bidiyon kai tsaye idan ya kasance wannan farkon zuwa shata mai albarka ko kuma ka aika bidiyon shata mai albarka ka manta ba kalmar subscribe ba, muna roƙar ka haƙuri ka tunna muka kan nan subscribe suna domin samun sababbin shirin makan lokaci. Wannan haka samun kuɗi na samu labari akan cewa ana basuwa amma gaskiya yanzu ne zan farawa don haka za ka iya jaraba sakamakon cewa kaga ba kuɗi ake saba. Insha Allah idan rabonmu ne za mu samu aka sa kuma wannan ba rabonmu bane kuma lalle ni na ji wato majiya mai ƙarfi saboda ba na son na kawo muku abinda zai sa wato ku wahala kanku ba tare da kun samu wannan abin ba. To ku sani cewa irin wannan abubuwan suna samuwa ne wani lokaci kuma da ƙarshe kuma sai a daina basuwa, amma ya kamata mu yi amfani da wannan dama duk lokacin da muka ga sabon abu ya fito to mu kokari mu kawo muku shi domin mu amfani da wannan dama gan cewa mun samu wannan abin kai tsaye kuma ba tare da mu sha wahala ba, ba tare da mu sha baki ba. Wannan abin baka amfani da wai information na bankinka na BBN da sauransu a adadin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu shiga cikin wannan bidiyon mu kai tsaye. Da farko dai ga da zai amfani da shi ni ma zan samu ku link din nawa cikin description ko kuma comment na farko domin ku amfani da wannan link. Insha Allah ku amfani da wannan link kuma za ku creating domin kuma ku tuma yan uwa da bukan arziki su yi join ku samu wannan kuɗin da ƙarshen wata za a tuwo kuɗin ku shi account ɗin ku kai tsaye ba tare da ku sha wahala ba. Da farko dai mu shiga kamar haka misali kuma ni ci ga wannan link na start your online weekly job small tax and marketplace misali sai ka ce kamar haka idan ya buɗe maka hakan sai ka jira buɗe kamar haka. Yana buɗe maka hakan sai ka tona ga start now a daidai lokaci misali sai ka start now. Misali gashi nan a daidai lokaci kai zoom in ka zoom sai ka tona ka sa wato username misali gashi sai username na misali kamar haka. Misali ga sai na sa username na kamar haka. Bayan na sa username kamar haka ga sai in tona in sa password na kamar haka misali kamar haka. Sai in ce misali a ce shi na support na kamar haka sai ka tuwo nan ka sa email ɗinka a daidai lokaci nan ka wannan shi misali sai ka sa email ɗinka misali gashi na sa email nan ka wannan shi ka wannan lokaci sai ka shiga nan ga wato register sai ka tuwo register kamar haka ga domin ta buɗe ka kamar haka ga kaga ta ji maka register successfully nan ka son ka sai password ɗinka sai ka sai password kamar haka ga a daidai lokaci. To ganin shi kenan ka riga ka register. To yanzu ka register ta yaya za ka samu wannan login details misali kamar haka sai ka tuwa kan click here to login kamar haka. Click here to login kamar haka kana click here to login misali kamar haka sai ka tona ga ka sa username ɗinka sai already gashi nan ka save sai ka danna okay kamar haka ga kana dannawa misali bayan ka danna sai ka to ka login kamar haka ga. A yau lokaci gashi nan ya buɗe idan kuka duba yanzu gashi na samu $20. To kai wanda za ka amfani da shi kai ma za ka samu $20 ni ma zan samu $20 sannan duk wanda ka gayyata zai samu wannan $20. To insha Allah idan ka tara daloli za ka iya tara $200 da yini ko wance da wata ko kuma ƙarshen wata na yi za su tuma maka cewa ina haka son a samu kuɗinka cikin account ɗinka. Da wani lokaci kana zaɓawa za ka ga cewa sun samu waɗannan kuɗin naka cikin account ɗinka kai tsaye na banki domin kai wajen ɗinsu a wani lokaci. To a wani lokaci misali yanzu idan kuka duba kuka gani yanzu
idan kana son ka share a click here to share sai ka shi nan sa click here to share domin ka samu damar yin share ne wani wuri misali. In kuma ka zo ka copy ne misali sai ka danna hakan ga a matsayin file ɗinka misali sai ka copy ne kamar hakan ga. Ka copy kamar hakan ga shikenan sai ka tura wani. In kuma ka zo ka yi share ta WhatsApp sai ka danna wurin share to click here to share misali kamar haka sai ka aika wato kamar haka. Gashi ne misali sai ka yi ta aikawa mutane idan kana buƙata sai ka aika wa mutane domin su yi registration a kai tsaye. Gashi nan sai ka aika wa mutane su registration. Insha Allah don registration za ka samu wannan dala 20 shi ma zai samu. Da ƙarshen wata gaskiya za ka samu kuɗi sosai kuma kuɗin gaskiya za su iya yi maka amfanin da duk ka samu dala 100 kana da 50,000. Dala 100 50,000, dala 200 za ka kenan 200,000. To don haka an dai maka ƙarshen wannan sunan kada ka manta ka danna subscribe akan wannan channel ta mai albarka sannan muna roƙon Allah ya sa wannan abin mu same shi kai tsaye ba tare da wato an sha ta wahala ba. Na gode kula da ku ka nusho ka ji jikin mu fatan alkhairi.